Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman wa Musa kamar da ku sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana sabuwar hanyar da zaka dinga samun Tron idan kai rijista kuma za su baka wani Tron a kyauta. Don haka kuma za ku ga za mu yi rijista wannan abu kuma mu ce wa mutum wai ya saka kuɗinsa a ciki ba ya gwada na free ɗin ya gani in sun babbashi ya samu bonus shikenan. Yawa sannan sai yanzu za mu nuna yadda za ka yi registration amma za mu ajiye muku link ɗinsa shi ma a description shi wannan site ɗin in ya so sai ku bi sai ku rijista ku gani. Yawa yanzu nan za ka zo ka canja shi location ɗin ƙasar ka za ka nemo na ƙasar ka kenan. Gashi nan NG shine Nigeria sai mu zo mu saka number wayar da muke so za mu yi wannan registration ɗin. Idan muka saka ta yawa sai mu zo mu saka passport na login ɗinmu. Yawa sai mu sake security ma na shi transaction ɗin ciki kenan. Sai nan referral code ne sai aka ce nan kuma ka saka wannan code ɗin gashi nan 7126 kawai sai ka danna registration. Sign up kun ga registration successful ya riga da yayi. Kawai sai kai saving sai ka zo kai gashi nan inda zaka login kenan. Gashi kawai in ka danna kenan login successful zai shiga ciki. Yawwa yana buɗewa zai kawo fuska kamar haka. A nan gurin shine za ku ga shi wannan official group ɗin nasu na shi wannan TRX site ɗin. Gashi nan idan ka danna a shi za ka ringa yawan wani tambaye-tambaye da su complain da wani abu duk abin da za ka ringa samu. Nan kuma shine duk daily deposit ɗin da za ka ringa samu gashi nan duk za ku ringa gani gashi a ciki. Idan kun shiga duk za ku iya karanta komai da komai da yanayin duk wasu abubuwa da suke ciki idan ka duba za ka gani a cikin wannan abun. Sannan kuma idan ka buɗe za su baka TRX guda 1000. Za ku gani nan profit ne da aka baka TRX 1000. Bonus ne da suka bada TRX 1000 a nan za ku duba ku gani gashi nan sun bayar. To sai mu zo wajen trading ɗin nan a nan ƙasa. A nan ƙasa inda aka danna trading kawai sai ka danna shi. A nan za mu yi bayani akan profit ɗin da yake zuwa 6% ne abin da yake zuwa kenan. Ka ga yanzu a cikin 1000 da suka baka za ka ringa receiving wajen 60 TRX. Idan ka duba nan gurin za ku gani 6400 TRX abin da za ka ringa samu profit kenan. Shine 6%. Kawai nan gurin shine a nan za ka ringa ganin shi revenue naka da yake zuwa. Nan gurin kuma shine inda za ka ringa danna receipt. Idan muka danna yanzu receipt kun ga ya danna mana OK. Ya riga da yayi receipt. Yawwa to idan muka dawo ma'ana home kenan a nan za mu duba mu gani. Kun gani abin da ya zo mana gaba ɗaya a TRX ɗinmu kun ga ya zama guda 1060. To kun gani duk daily abin da za ka ringa dannawa abin da za ku ringa gani za ka ringa samun 6% kenan a cikin wannan TRX ɗin da kake sawa. Misali yanzu idan ka gama da wannan za ka iya depositing ma'ana amma ni dai ban ce ai depositing ba. Kawai za ka ringa sawa idan kai kawai za ka ringa ka fara gwada shi wannan da suka baka kenan. Idan ka gwada kana fitar da kayanka shi kenan. Ko da yaushe za su iya warewa. Yawwa to sai kuma abin da za ku duba ku gani ku duba nan gurin da za ku gani 1060 kun ga har an samu da na dala 100 ne nan da 5 yanzu an samu ya kuma dala 111.6 wani abu. Abin da za ku duba kenan. To shikenan yanzu za mu zo wajen inda aka samu mine ɗin nan shine ma'ana mine. Za mu zo mu danna shi muna danna shi zai kawo fuska kamar haka. A nan za ku ga yanayin yawan daman da muke da shi. Sai mu yi bayani yanzu akan depositing. Za mu yi bayani akan depositing. Idan ka danna deposit haka a nan gashi inda za ka yi copy ɗin TRX naka. A nan za ka yi copy ɗin TRX wallet address naka gashi. Idan ka danna copy nashi ma'ana ka danna copy shikenan yayi copy yanzu za ka je ka turo shi daga waccan wallet ɗin da kake so ka turo. Normal kuma za ka turo shi successfully amma minimal daga kan dala TRX 5 zuwa sama za ka iya wannan abun ɗin. Get a deposit idan ka danna get a deposit shikenan kana turowa zai zo cikin nan gurin za ka gan shi ya zo ya zauna a kan nan gurin. Shine za ka gan shi ya zauna a kan nan gurin.
To a haka wannan abu yake yauwa. Sai kuma withdraw ma in za ka withdraw gashi nan idan ka danna gashi yanayin withdraw za ka sa abin basic ne in promo ne shi ma za ka sa shi. Sai ka saka yawan da kake da shi. Idan ka saka yawan da kake da shi, ka saka yawan da kake da shi kawai sai ka zo ka sa contract address naka security nan da ka sa wajen buɗe account ɗin sai kai confirmation shikenan ka yi sending ɗin withdraw. Yauwa sai idan za ka yi share ɗin abun nan mutum ka gayyaci mutane kana samun profit. Shi ma gashi nan ta hanyar da za ka gayyaci, shi ma gashi nan ta hanyar da za ka gayyaci mutane gashi idan ka danna share. Idan ka danna share gashi nan inda za ka zo ka ga inda za ka ga link ɗinka gashi in ka yo ƙasa. A nan gurin za ka ga link ɗinka kuma idan ka gayyaci mutanen akwai wani profit da za ka ringa samu idan ka gayyaci mutane. Kawai shikenan nan shi ma za ka yi kwafi idan ka kwafi ka tura wa mutum ya yi register shikenan. Za ka ringa samun duk wani profit idan mutum ya yi abu. Don haka a jarraba wannan abun mu gani. Idan kun jarraba yana fita normal kowa ya ci gaba da yi yana yi shikenan a hankali kowa zai samu rabonsa. Kasance don tamu mai albarka domin kawo mana sabbin tutorial mun gode mu haɗa tutorial na gaba.